أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، sunana Barhama Adamu Damanda, shugaban Shu'ara'ul Islam ko jama'atu Shu'ara'ul Islam Mudassidul Anam ta jihar Gombe, kuma ni asalin dan jihar Gombe ne, dan cikin garin Gombe. To a takaice za mu so mu ji takaitaccen tarihi ta bangaren karatu, addini da kuma na zamani. Tarihi na a takaice, alhamdulillah, hijira ta kalanda ta miladiya an haife ni 1982, kuma na yi makaranta a unguwarmu na wato ma'ana primary kenan, abin da ya shafi western education. Na yi Rogana primary school, na gama na tafi Gaman Arabic college, na fara legal a garin Misau ta jihar Bauchi, to kammala ba. Na zo na yi digiri a Gombe State University, wanda na karanta kimiyyar addinin musulunci. Wannan shine abin da ya shafi tsarin karatu na boko. A tsarin karatu na arabiya, tun muna ƙanana, tun tashin mu ana karantar da mu, domin gidanmu gidan ilimi ne da kasuwanci. So mahaifinmu yana karantar da mu karatu tun muna ƙanana, sannan an ɗan girma haka ana samu a islamiyya. So na sauke alkur'ani, sauka irin wacce ake na wurin nan, na sauke tun ina shekara 12, kuma alhamdulillah mun samu karatu ne ilimi daidai gwargwado da wurin iyaye da kuma wuraren malamai da muke karatu a wurinsu. Bangaren waka ko ce yabo da kake, wane ne za ka iya cewa murshidi ko jagoranka a wannan bangaren? Na fara yin abin da ya shafi lafin waka a hannunsa shine wani mutum, Malam Aminu Sha'iri, wanda ya zo daga Kano, ya zo gidanmu ne karatu, wanda sha'iri ne a Kano tun 90s kenan. Ba zan iya kiran lokutan ba, za su kai kamar irin a ce 93 94 haka. To a wurinsa na fara samun wannan sha'ani, amma a lokacin na tasirantu da waƙoƙin Sharif Rabi Usman Baba radiyallahu ta'ala anhu. Saboda haka a wajajen 97-98 na fara rike microphone, na fara majalisi a unguwar Bolari, layin Waziri, wani gidansu shugaba Garba. Anan na fara rike microphone na farkon ma kenan, farko lokacin da na fara sallallahu alaihi wasallam. Mun buɗe ƙungiya a wancan lokacin, sunanta Shababu Rasuli, to sai ya bar Gombe ya koma gida. To bayan nan sai muka haɗu da su, akwai wani da ake kira Malam Awal Siddi, wanda muka haɗa wata ƙungiya shi ana kiran ƙungiyar Kushaku. Muka yi zama aka buɗe wannan ƙungiya, lokacin ni nake sakataren wannan ƙungiya, shi kuma yana shugaba. Da tafiya ta yi tafiya, dan samu su 'yan matsaloli, sai na bar nan na sake komawa wata ƙungiya har yanzu a nan Bolari, ta Malam Ali Bolari da Malam Sa'idu suna tare da yaran, sai na juna musu muka ci gaba da yi. So lokacin ba su yi mata suna ba, da na zo muka yi tsare-tsare, sai na ba da sunan ƙungiyar mu nan ta farko Shababu Rasulillah. So sai ya zama sunanta kenan, sai muka ci gaba da tafiya a ƙarƙashin haka. To bayan nan lokacin abubuwa sun dan fara motsawa, so sai na samu yara na, nima na ci gaba da majalisi na nawa na kaina, kamar yadda aka sani sha'irai in suna haɗe, in tafiya ta yi tafiya aka samu ƙwari, to yawanci suna ɓaɓɓallewa, kowa ya zama ba kuma ɓallewa irin na wannan ɓallewa ne na ci gaba. Yawa kowanne za su samu ci gaba, za su koma su ci gaba da cin gashin kansu. To wannan shine abin da ya faru. Wannan kuma ya faru wajajen 2003 haka. Ƙwarai da gaske. To a ƙarshe, tambaya ta kusa da ƙarshe, ya alakar ka da marigayi Sharif Rabi Usman Baba? Alaka ce gaskiya wacce ba za a bana. Akwai abubuwa da yawa da muka yi na sirri da Sharif. Na kasance na muka haɗu muna iya yin awa 3-4 muna tattaunawa masail, kuma ya bani sirrora. Yanzu haka ina da wasu takardu wanda ya bani, wanda nake amfana da su. Sannan akwai maganganu da ya faɗa mun ni da shi, kuma ya faɗa wasu cewa Barhaman nan akwai wani abu, so ina so in ɓoye shi, ba yanzu nake so ya fito ba. Ina alfahari da wannan magana kwarai da gaske, saboda ba da ni kaɗai yayi ba, yayi da wasu, kuma alhamdulillah mun yi abubuwa da yawa. Wasu maganganun gaskiya ba zan iya faɗa ba, saboda zai zama
wato faɗansu kamar zai nuna zama kai kamar ne. wani abu ne za a cika ko na cewa wato wani abu ne dai tsakanin kamar sirri ne tsakanin bawa da Allah gaskiya. Allahu akbar, to Allah ya saka. To a ƙarshe za mu so kai mana koda ɗaya biyu daga cikin waƙoƙinka. Ban bar gidan su Mu'azzam in kama gigiwa, ya ma'aikin Allah ga kafar bugata ka. Assalamu alaikum 'yan gida na annabta, Barhama ne daga Gombe ya zo shi bakunta. Dan Allah sai da faɗi maki ce da ni 'yanta, ni gun babanki na zo ka sauke kayanka. Ya mai gida ba mai kinka sai bugun jinnu, ya mai gida kai ne wajibu kai ne rukunu a cikin halitta, ba inda babu sunanka, a cikin halitta babu inda babu sunanka. Ya alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.